ya fi zafi. Amma ina burinsu waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa. Burinsu ku zama kafirin suka zama kafirai. To sai muka zama kawai muna tabin abu sai mu ce musulunci da Allah ya za a yi, kuma ya baka yadda za ka yi, sai mu ce larura ne. Ba duk abin da muke kira larura ke larura ba. Wannan kenan. Na biyu, wasu na ganin tun da dai abin ya kai ga haka, ga kuma talauci kamar yayi magana, ga rashi ba ɗau matakin ba, kuma matsin nan ba zai tsaya ba, ka je ka karɓa bisa larura. Allah ya san larura ne. To ita larura tana da ƙa'idarta, darura tuqaddaru bi qadariha wa bi hasabiha, tana da jallinta da take ci. Don haka abin da nake cewa kenan a takaice, rancen da ake bar na covid-19 ta hanyar Nicel Bank kamar da kace, ya kamata ne a bayar with zero interest, ba ko ficika. In an baka 1,000 kamar da 1,000, in baka 500 haka za ka mayar. Kuma idan aka ba mutum da Allah ka je ka nemo wani abu wanda zai sa ainihin kudin ya girma, kudin ya haɓaka, ba kawai mutum ya je ɗauka ya ce bari ya ƙara aure zai raya sunna ba misali. Yana raya sunna abu ne muhimmi. Ito amma kuma kila akwai abin da idan ka samu kai kwari sai ka auri mata hudu idan kana so nan gaba. Ya kamata mutum ya zama yana da strategy, yana da tsari, yana da fikira a rayuwarsa misali. Araftum? Idan ku zamanto bayan da za a yi dole sai da interest, ko mu karba ko abokan zaman mu su karba su zo su sake bautatar da mu su sai abincin mu zama kamar bayi. To daga wannan mahangawa suna ganin a karba. Allah ya san halin da muke ciki, har lokacin na kawo gyara. Wasu suka ce ina muke da laifin mun ki tashi ne, so muke musuluncin ya bi mu. Don haka ka kalli kanka, inda gaske kana da larurar da bayan da ka iya, balil insanu ala nafsihi basira, ai ka san kanka.